barki ba. Amma ina so ki sani cewa inda zan tafi ba yawo zan tafi ba, karatu zan tafi. Shi kuma neman ilimi ya kamata ka bi duk inda yake domin ka same shi. Abubakar Sadiq, zan iya jure komai a rayuwata amma ba zan iya jure rashin ganin ka ba. Zan iya jure duk wata tsanani a rayuwa amma ba zan iya jurewa ba idan har na waye gari na rasa ka a kusa da ni. Dan Allah, kai hakuri kai karatun ka na. Kada ka yi min nisa. Ba zan taɓa yi miki nisa ba. Kuma ina so daga yanzu ki daina tsoron nisa ko tazarar da za ta gindawa tsakanina da ki. Ina so ki sani cewa tafiya ba mutuwa bace. Sannan duk inda zan je a faɗin duniyar nan, ina so ki sani cewa kina cikin zuciyata. Kuma ki riga kallon yadda na ɗauke ki a rayuwata. Da haka wannan kukan da kike ba santa nake ba, dan Allah ki daina. Yanzu idan ka tafi yaushe za ka dawo? Insha Allah duk sanda muka samu hutu zan dawo in hutu a gida. Shikenan. To ai baki daina kukan ba. Na daina. Ubangiji Allah ya baka sa'a kuma Allah ya bada abin da. To amin umma. Insha Allah zan dage kuma ba zan ba ku kunya ba. Alhamdulillah, Allah ya albarka. Amin. Yawwa. Ai sai mu harama. To, dauki hanya ko? To, za mu tafi. Sadiq. Kai ne bane? La ilaha illallah. Gaskiya ne ku abin da idanuna suke nuna min kai ne. Sadiq ni ne mahaifinka. A'a kaga malam, ni ban san ka ba. Ban taba ganin ka ba. Kai ma baka san ni ba, dan Allah dan Annabi ba na san irin wannan abu. Kana nufin ka ce baka gane ni ba? Ashe da masa Sadiq baka mutu ba? Me? To yanzu me kake yi anan kenan? Kaga malam, dan girman Allah ka rabu da ni. Ni ban taba ganin ka ba. Baka taba gani na ba. Zaka yi ta maganin wannan na mutu ma dan Allah ka rabu da ni. Sadiq yaya zaka ce haka? Kai ne ɗana Abubakar Sadiq wanda shekara 2 kenan da suka wuce da mutuwarsa. Abubakar Sadiq. Wannan gaskiya ba shi da hankali. Da alama. Jimana, ba inda zaka je wallahi. Wallahi ba inda zaka. Ba wanda zai raba ni da kai. Kafa ta kafarka. Me haka ne? Me haka zamu ci? Ai shi mana ake sai. Amma malam. Wai me haka dan Allah ka zage ni. Ba inda zaka. Wannan ɗana ne. Ɗana ne. Wallahi Allah ne. Haba Alhaji da girman ka tsaya kana rigima da yaro. Idan wani abu ne ya haɗa ka da shi za ku koma gefe. Kaga ku sasanta cikin lalama. Ɗana ne. Wallahi ni na haife shi. Yau shekara 2 kenan da mutuwarsa. Na zo wucewa kawai sai na kai shi da wani abokan nasa. To haka ne idan kuna so a tabbatar da haka bari a tambayi yaron a ji daga bakinsa me ya ɗauko. Ko kuwa? malam wallahi tallahi ban san shi ba. Taba ganin shi ba. Yaya ina da iyaye na suna gida suna can suna jira nan na taho karatu na mutum kawai ya gani kawai ce wai dan sani ne. Na sa abin da ke da maka Sadiq. Ba zan ga laifin ka ba. Da abin da ka faɗa baka da laifi domin ba cikin kaicin ka kake ba. Ni ne uban da ya haife ka. Dan Allah ni ka sake da Allah. Dakata Alhaji abin da ya kamata ku sasanta nan ku gida ku zauna a cikin lumana sai ku warware wannan matsalar take tare da. Yaya mutum kawai da gani na kawai na bar iyaye na a gida nan na taho karatu kawai ya gane ce dan sani kuma ka ce in bi gida wallahi ba za ni ba. To a'a abokan naka su raka ku tare. Ai zai fi sauki ina ga ko? Sadiq, wato na bu. Ai duk abun sa ba zai cinye wani uku ba ko? Ba kuma zai abin da Allah bai ba. Shikenan mu je. Mu je. To sake shi ma zaki sake ka. Zo mu. Ta je kasuwa jiya.
Amma alaikum salama. Idan shigo mana. Kai ne? Kai ne Sadiq? Mama? Abubakar Sadiq na shige wani yanayi. A halin yanzu, jina nake kamar bacci. Domin na san babu yadda za a yi Abubakar Sadiq ya mutu tsawon shekara 2 da suka wuce, sannan kuma ya dawo duniya. Abubakar Sadiq, ashe da mun kana raye. Ashe da mun baka mutu ba. Na gode wa Allah da ya dawo min da kai. Bayan na cire rai daga ninka, kai kaɗai nake da shi a duniya. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Sadiq, ba abin da muke so mu ji daga bakinka a yanzu. Illa ka gaya mana yadda aka yi karasu bayan shekaru 2 masu wucewa, sannan kuma ka dawo. Sadiq, ka gaya mana yadda aka yi bayan ka mutu, sannan kuma ka dawo duniya. Magana ta gaskiya ni ban mutu ba. Amma dai abin da na sani shine kun haifi ɗa wanda yake da kamanni da ni, kuma kun yi rayuwa da shi mai tsawo, daga baya kuma ya mutu. Amma ni dai ban mutu ba. Kawai dai abin da na sani ina kamanni da ɗanku, amma ba ni bane. Kai ne ɗanmu. Da ba din kai ne ɗanmu ba, yaya sunan ku zai zo ɗaya? Abubakar Sadiq. Gashi kuma kaman ku ɗaya, ga irin sa kayan da a ina. Kai ne ɗanmu. Kai ne ɗanmu. Hajiya. Na'am. Idan har shi ne ɗanku, to za a ce ya mutu ya dawo. Ku kanku fa kun sani cewa duk mutumin da ya mutu, to fa ba zai sake dawowa duniya ba. Domin labarin wannan mutumin ya ƙare, an rufe babansa. Shi ne zai amsa mana wannan tambayar. Ina so zan yi magana da wannan tambayar da suka yi mana ba ita ya kamata mu nemo amsar ta bayan tambayar da ta fi muhimmanci mu nemo amsar ta ita ce yaya aka yi na zama ɗansu da ya rasu, yaya aka yi sunana da kamannina ya zo iri ɗaya da na ɗansu. Dukkan wannan abu zai iya zama a kasi. Kamanni da suna za su iya zama ɗaya. Amma abin da ya kamata shin suna da wasu hujjojin da za su iya bamu waɗanda za su gamsar da mu? Gaskiya ne, na yadda da haka. Ya kamata mu je in suna da wasu sauran hujjoji su gabatar mana da su. Mu koma. Yannan kadda yaron nan a ce ya gumfa. Ya shiru. Ta jini. Hajiya Kulu da ni da ita muka haifi Abubakar Sadiq. Ya taso a wannan gidan tun yana ƙarami har ya girma a ƙarƙashin kulawarmu. Sannan kuma muna da tarin hujjoji da shaidu a ko'ina. Idan kuna buƙatar gani
za mu kawo muku shaidunmu da hujjojinmu yanzu a nan waje. Alhaji, za mu so ku gabatar mana da sauran hujjojin da kuke da shi. Domin kuwa ɗan wannan abin da kuka dogara da shi, ya yi kaɗan mu gaskata wannan babban al'amari da kuka bijiro da shi. Ba shakka, muna da tarin hujjoji a cikin wannan gida. Domin Abubakar Sadiq tun lokacin da ya rasu ba mu taɓa komai ba a cikin kayayyakin da suke cikin ɗakinsa. Saboda haka yana da dama da zai iya zuwa ya shiga ɗakinsa da kansa domin ya gane wa kansa da kansa abubuwan da muke shaida masa. A ina ne ɗakin yake? A ganin ɗakin shi ne ɗakinka kafin ka rasu, kuma komai yana nan kamar yadda ka bar shi. Ka shiga ka duba ka bincika duk abin da ka san naka, wataƙila ka iya tunano abin da ka manta da shi. Ka ji Sadiq? Abubakar Sadiq kenan. Kai dai ban san abin da ya haɗa ka da baƙaƙen kaya ba. Sai ka ce ɗan sanda. Wannan kuma yaushe ka je ka kwaso ta? Kuma jiya ne da na je kasuwa na ga rigar wallahi ta burge ni shine na saya. Kowa yana kwalliya ya sa abu a yaba, a yi sha'awa a ce yayi kwalliya mai kyau, amma kai ban da kai. Kuma best color san kowa da
Wa alaiki. Hotuna da kake ta korafin na hana ka. Yau dai gashi Allah ya bani iko. Na cika alƙawarin da na ɗauka duba ka gani na kyau. Ko kefa Nabila. Amma a ce ina matsayin masoyinki. Bani da hotonki ko guda ɗaya da zan kafe a ɗaki daga kallon ki. To ba gashi na yanzu na baka ba shi kenan ba ko? Gaskiya hoton yayi kyau. A wani studio aka rangada miki wannan hoton? Ina ruwanka da studiyon da na je na ɗauka. Kai dai ba hoto kake so kuma gashi na baka. Ka cika tambayar kwakwaf. Ke kuma ba kya so ki amsa tambayar kwakwaf. Gaskiya ka. Yayi kyau gaskiya. Abubakar Sadiku na shige wani yanayi, ya rabu ta'ala ka sanar da ni. Wannan alamun naka suna nuna cewa ka fara ganin wasu hujjoji za ka yarda cewa mun iya aiki. Abubakar Sadiku, kai ɗan asalin nan gida ne. Tare da mu ka taso, tare da mu ka rayu. Abin da nake so da kai, ka fitar da duk wata shakka da take cikin zuciyarka. Ka yi watsi da duk wani zarge-zarge da zuciyarka take saka maka. Ka yi amfani da abin da idanunka ya gani maka a yanzu. Abubuwan da idanuna suka gani ba su da bambanci da waɗanda na baro a cikin gidanmu. Abin da yake bani mamaki shine ya za in ga hoton Nabila wacce take a matsayin masoyiyata kuma wadda zan aura. Ya za in shiga in ga suturata da dukkanin abubuwana da suke wancan gidan da na baro. Saura tambaya kwaya ɗaya da i cancanci da ka amsa mu. Sadiq, yasa da ka tashi zuwa ka shigo cikin gidan nan? Ka shigo ka tarar da mahaifanka na gaskiya. Bayan kuma shekaru da dama ka rasu. Waɗannan tambayar ba su da wani amfani a wuri. Saboda ni na tabbatar da cewa ba ni bane Abubakar Sadiq da kuke magana. Ba zan taɓa mantawa da fuskan iyayena ba. Ba na manta tun lokacin da nake karami yadda mahaifiyata take rike hannuna duk inda za ta tafi. Ba na manta fuskan mahaifina. Alhamdulillah, na ji daɗi tunda har za ka iya tuna wani abu da kai a lokacin yarantarka. Waye wannan? Kwarai kuwa,
wannan hoto na ne lokacin ina yaro. Amma abin da yake bani mamaki shi ne ban san yadda aka yi aka mallaki irin waɗannan abubuwan wanda suka shafi rayuwa ta. Gaskiya ina so in san ya aka yi kuka sami irin waɗannan abubuwan da suka shafi rayuwa ta. Idan kana tamanin wani mutum ne ya ɗauko wannan hoton ya kawo mana, to ya za ka ce in muka kawo maka hoton da muka ɗauka mu da kai a zamanin ka na kare? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa a ce za ku samu wani hoto na rayuwata ta baya wanda a ce ni ban san da shi ba. Hakan ba zai taɓa kasancewa ba. Shi ɗauko masa hoton da muka ɗauka sannan. Wallahi duk ban san lokacin da waɗannan abubuwan suka faru ba. Sai dai abin mamaki da zai shi ne babu shakka ni ne tare da ku a cikin waɗannan hotuna. Kwarai ni ne lokacin ina ƙarami. Haka na rayuwarka ta ci gaba da kasancewa. Haka kammala karatunka na sakandare. Na kai ka birnin London ka haɗo digirin ka ce. London? To ai ni ko Abuja ban taɓa zuwa ba. Kudu. Nuna masa certificate ɗin da yi na digiri. Abubakar Sadiq ya aka yi ne? Result ɗina ne ya fito aka turo min da shi ta intanet, shine na je na ciro na laminating din shi. Kuma kin san wani abu? Sai ka faɗa min. Na fito da first class. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah na gode maka. Na gode wa Allah da in nuna min wannan rana. Da na ga takardar kammala shaidar karatun ka na digiri. Allah iya albarka. Kin ga kenan dadi bai yi asaran kuɗi ba. Wallahi bai yi ba. Dan haka zan shirya casu ni da abokanai na staya na farin cikin samun jarabawa kyau. Ba matsala ya kayi kaɗan. Na yi taimako ba wani abu. Allah mun gode maka. Wannan ba certificate ɗina ba ne. Dan ni ban taɓa yin karatu a wani wuri ba. Wannan shine karo na farko da na zo garin nan domin yin karatu a NDA. To, ai ko hoton da yake jikin wannan certificate ɗin hoton ka ne. Ko za ka karyata haka ko ka sake. Lokacin da ka kammala digirin ka dawo gida sai da dora ka akan muhimman harkokin kasuwanci ka ci gaba da kula da hada-hadar canji a babban ofishin da ke wannan garin.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wata safiyar juma'a ne wacce ba za mu taɓa mantawa da ita ba, sai ka ɗau mota da niyyar za ka je wani waje wanda baka shaida mana inda za ka je. Abubakar Sadiku na shige wani yana. Da awa ɗaya ana kai ka asibiti sai Allah ya maka cikawa. Nan aka ɗauko gawarka aka ajiye mana a wannan falon. Sadiku na shige wani yanayi. Gaskiya ko a hikaya ban taɓa ganin inda irin waɗannan abubuwan suka faru ba. Yaushe waɗannan abubuwan suka faru da ni? Yaushe na mutu? Kai, gaskiya ba ni bane. Kai ne. Kai ne Abubakar Sadiq. Amma in kai shakka yanzu sai in kai ka asibitin da aka kai ka. Likitan da ya karɓe ka ina nan. Bana ko tantama zai maka gamsasshen bayanin da zaka kana abin da yake. Abubakar Sadiku na shige wani. Babu shakka kai ne. Tun kafin rasuwarka na san ka da daɗewa a matsayin ɗan Alhaji Sanusi. Ko da kai haɗarin mota ma wannan asibitin aka kawo ka, kuma ni na karɓe ka. A gabana ka rasu sakamakon raunukan da ka samu a cikin jikinka. Kafin ka rasu ka yi maganganu da dama waɗanda ni ba zan iya mantawa da su ba. Likita ku daina wahal da kanku. Wannan ciwon ne ina ji a jikina. An tashi daga mutuwa sai. Da haka ina roƙonka da idan iyayena suka zo. Ce ina roƙonsa da su yafe min dukkan su. Wannan masoyiyata ne sunanta Nabila. Ka sanar da ita cewa ita ma ta yafe kuma ina mata fata na Allah ya bata miji na garba. To
Ina hoton yake? Ali, ka gaida gida zan ce Allah ya kiyaye hanya. Amma idan ka je dan Allah ka ce da mama Azumi. Ka ce dan Allah dan Annabi ta yi haƙuri. Wallahi ban san ta haihu ba sai yanzu da ka zo. Amma gobe in Allah ya daga ni nan zuwa. Insha Allah. Amin alaikum assalam. Wani manyan gari. Ashe kana nan dai? Alamu da gida. Ya aikin? Alhamdulillah. To sannu. Yawwa, aiko na ji daɗin zuwanka. Akwai wani hoto na dan Allah da nake so zaka maida min shi wallet size. So zaka da taking din shi. Zai yi ko? Tana kusa ne? Kana hakuri da yayyan nan naka. Amma dai in ce suna biyan ka ne ko? Alhamdulillah, kaga na samu wanda zan sa cikin wallet ɗina. Budurwa ta ce wadda nake so na aura. Sunanta Nabila. Ai, na ta gaya mu. Ka ƙwallafa rai kanta. Kai dai Ali kawai ba a cewa komai, gaskiya ina matakar santa. Allah ya tabbata man da. Tabbas wannan ita ce Nabila ta. Kuma wannan hoton ni na saka dan Ali ya wanke mu. Daga baya na neme shi na rasa. Abubakar Sadiq, kai ka bani wannan hoton da hannunka. Babu shakka in har ka tabbatar wannan hoton mallakin ka ne. Kuma wacce take jiki masoyiyarka ce. To tabbas ba makawa kai ne Abubakar Sadiq din da ya mutu a wannan asibiti. Ba ni bane Abubakar Sadiq din da ya mutu. Ni gani da raina. Amma tabbas wannan masoyiyata ce. Kuma hoton nan ni na saka aka wanke da kaina. To yin haka ne ba. Su wane ne suka rufe shi? Kuma ina aka binne shi? Shin wanda suka binne shi sun tabbatar shi ne Abubakar Sadiq din da aka sa a cikin kabarin? Ni ma shaida ne. Ni da kaina ni ne wa Abubakar Sadiq wanka. Da ni aka kama shi da hannun nawa aka saka shi a makuncin. Su gane Abubakar Sadiq. Za a iya kai da kabarin? Me zai hana tun ka bukata? Yanzu ma in ka shirya zo mu shi. Muje. Ga kabarin nan. Wannan shine kabarinka. Ga ranar da abin ya faru nan. Ga ranar da ka mutu nan. Bane ƙarya ne. Bayan dukkanin abubuwan da suka faru tsakanin da ku a cikin mafarki da wahalhalun da kuka bani, yanzu ma kun ƙara biyar ne domin ku saka ni a cikin wani sabon tashin hankalin? Ba mafarki kake ba Abubakar Sadiq. Duk abin da kake zaton ya gaskiya ne ya kuma komai bai canja ba.
kai muke jira ka gaya mana abin da ka tuno wanda mu ba mu tuna shi ba. Kai muke jira ka gaya mana yadda ake ka zama Abubakar Sadiq ta bangare guda biyu. Idan bil adama yana iya zama mutum biyu ta bangare biyu, to mu akan ka muka fara gani. Ni dai na san kai ne Abubakar Sadiq din da ka taso tare da ni har sai mutuwa ce ta rabu. Sannan kai kuma ka zo mana da yaƙinin cewa ka taso a Kaduna a gaban wasu iyayen kuma daban ban mu. Shin wannan sarƙaƙiya ya za a yi a warware ta ne? Ina ganin abin da za a yi yanzu shine a je Kaduna a taho da iyayensa da suke can. Wala Allah akwai wani ɓoyayyen al'amari da duk ba mu san da shi ba. Yanzu Ubangiji yake so ya bayyana shi. Ni ma ina ganin lalle ne a je Kaduna a taho da iyayensa na can. Wala Allah idan mun zo mun haɗu da mu da su a iya gano yadda aka iyaye biyu suka yi. Haƙuri za a yi baba, shi yasa na zo na same ku. Idan aka je aka zauna kowa ya faɗi abin da ya sani, insha Allahu za a warware wannan matsala, za a san kuma ina aka dosa. Wannan zancen banza ne, zancen wofi. Abubakar Sadiq ɗana ne, ni na haife shi. Ina da cikakkun hujjoji 100%. Daga nan duk inda za a je sai dai a je. Ina son san ko kai wane ne? Sunana Jafar, kuma ina ɗaya daga cikin abokan Abubakar Sadiq da muke karatu tare da shi. Kuma duk wannan abin da ya faru akan idona ya faru, ba wai labari aka ba. Shi yasa na taso domin in yi iyayensa da ke jagora zuwa garin jama'a, domin a ji a warware wannan rikitaccen al'amarin. Shikenan, zan nemi izini a gida. Na amince zan bi ka, mu tafi Jos ɗin tare. Alhamdulillah.